ina ga mata a ce mutane na biyan bashi. Da ana biyan bashi fa da abubuwan nan ba ya yi ba. Bara mu shiga walan nan ba wani saboda ita ya gudu. In kana bin shiga shi bara ma gan shi ba. Wallahi ita ne. Zai iya guduwa. A ce mutane za su biya bashi. Wannan wahalar wallahi ba. A wallahi duk a wasu abubuwan ba ya yi ba. Goma ba ba a biyar bane. Kana bin shi bashi ya ga ya gudu. Yawa ba. Amma kuna nan gurin ba ku san yi mutuwa ba. Malam Hudu ya rasu. Malam Hudu dai wanda ka san yawon ka abokin nan naka ya mutu. Yanzu haka magana. Zuwa a makare ya fi zuwa a makara. Allah azurta ni karfa ni ta yin bara. Ka sa a ko ina waƙoƙi na a dinga jira. Yatin ba aiki bane ayi goma ma ka lura. Da na je shi suna na sake ta kira. Waya ne mafiya kake da. Amin wa alaikum salam. Ashe haka jikin yayi zafi haka. Wallahi jiki ne tsanani. A wai ba mutuwa ne ba aka ce da. A ya dai su ma fi so mu aka ce mana mutuwa ne. To za ta Da muna tunanin ya mutu ne. To amma daga ba Allah da Allah ya faɗo da shi. To Allah ya sauke na ga idan ma a rufe gaba daya amma aka yi magana ai yana ji. Yana jin magana? Sai amsa mun? A ba zai amsa ba amma dai zai ji. Inna lillahi wa inna Allah ya ƙara sauki. Jiki yayi zafi. A jiki fa tsanani. Inna lillahi wa inna dama wata magana ce nake so in faɗa mai guda ɗaya dan Allah. To bismillah zaka iya mai. Yawwa. Yawwa baba dama maganar naira 30 din nan da nake bulkan. Yawwa da kyau ka tuno ta ko? Yawwa shine nazo dama ma magana tun kafin ka mutu kakka je ka mutu kuma a ce bara a bani ba. Ya za a bani ita dan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha Arewa wanted.